Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa da Muhammad Rabi'u TV a daidai wannan lokacin. A yau bidiyon mu shine za mu yi bayani akan yadda za ka samu viewers a WhatsApp ɗinka, wato masu kallon ma status a WhatsApp ɗinka. Za ka ga mutane suna screenshot suna ɗorawa a status ɗinsu na WhatsApp, suna gode wa ɗimbin waɗanda suke kallon hoto ko bidiyon su idan sun ɗora. Za ka ga mutum 200, 300, 400, 500, amma kai mutanenka ba su fi mutum 30 ba ko 40 ko 50. Barantana ka samu viewers ɗin mutum 200 ko 300 ko 400. Wannan hanya da zan nuna kai ma za ka yi screenshot ka ɗora adadin mutanen da kake so, 200 kake so ko mutum 300 ko mutum 400 ko mutum 500 ko mutum 1000 ma kake so. Wannan hanya ita ce mafi sauƙi kai ma da za ka yi ka burge mutane wajen nuna mutane suna kallon status ɗinka. Kafin mu je kai tsaye gabatar da bidiyon mu, muna ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba, za su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa, hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye mu tafi gabatar da bidiyon mu. Wani farko da za ka yi, za ka taɓa WhatsApp ɗinka. Idan ka taɓa WhatsApp ɗinka, za ka taɓa wajen status, za ka taɓa nan kamar haka. Za ka zaɓi ɗaya daga cikin status ɗin da kai. Idan ka zaɓa kamar haka, ni bari in zaɓi na ƙasa mai 97 ɗin nan. Za ka zaɓa kamar haka, sai ka taɓa nan. Za ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot, za ka fita, za ka je ka nemi Play Store ɗin wayarka. Idan ka nemi Play Store ɗin wayarka, za ka shiga ka yi searching ɗin application mai suna PicsArt. Za ka yi searching ɗinsa, za ka ɗauko sa, ni da yake na ɗauko sa shi yasa ya nuna mun haka. Idan ka ɗauko sa, za ka je ka buɗe shi kamar haka. Za ka taɓa nan wajen skip, za ka taɓa nan allow, za ka taɓa nan all photos ɗin nan, za ka taɓa hoton da ka yi screenshot ɗin. Za ka taɓa nan wajen tools, za ka taɓa nan selection, za ka ja hoton nan ka yi zooming ɗinsa, ka sa ɗan yatsunka guda biyu ka yi zooming ɗinsa kamar haka. Za ka yi zooming ɗinsa sosai, ka tabbatar lambobin nan sun fito sosai. Za ka sa ɗan yatsanka kai kamar haka. Za ka bi a hankali ka saita, ka tabbatar ya saitu sosai. Ka gama za ka saki. Idan ka gama, za ka taɓa nan copy, sai ka taɓa nan paste, sai ka ja, sa hannunka ka ja, sai ka saita, ka tabbatar ka saita shi ya saitu sosai. Za ka saki. Idan ka gama, za ka fita gaba ɗaya, za ka fita ka je ka yi saving. Idan kuma ba gama ba, za ka ƙara sa ɗan yatsanka kamar haka, kamar yadda muka yi da farko, ka ƙara ja. Kun gani? Ka tabbatar ka saita shi ya saitu kamar haka. Kun gani? Za ka saki. Ka tabbatar ka saita shi ya saitu. Sai ka taɓa copy, sai ka taɓa paste, sai ka sake zuwa ka ja. Ka tabbatar ka saita ta yadda mutane ba za su gane cewa editing ba ne, sai ka taɓa. Idan ba ka gama ba, za ka ƙara taɓa kamar haka. Kamar yanzu misali ka taɓa ba daidai ba, ka yi mistake, kana so ka gyara, sai ka taɓa nan wajen, sai ka dawo ka taɓa. Ka tabbatar ka saita shi ya saitu sosai. Sai ka taɓa kamar haka. Sai ka ƙara taɓa copy, sai ka taɓa paste, sai ka taɓa haka. Ka
tabbatar ka saita shi ya saitu yanda ba za a gane cewa editing ba ne. Ka tabbatar ya saitu sosai. Kun gani? Kun gani sai ka taɓa haka. Sai ƙara taɓa. Sai ka zo ka taɓa nan. Sai ka taɓa gallery. Save to gallery. Kun gani? Sai ka taɓa nan. Ka gama. Sai ka fita. Idan kana so ka je gallery ɗinka ka duba sai ka taɓa gallery. Sai ka zo ka shiga wannan folder. Nan sai ka taɓa hotonka. Kun gani? Idan ka shirya kana so ka ɗora shi a WhatsApp ɗinka ne sai ka fita sai ka je ka taɓa WhatsApp ɗinka kamar haka. Sai ka taɓa nan. Sai ka taɓa nan. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani yayi? Amma na san mutane idan suka ga wannan bidiyon za su yi dariya su ce Muhammad Rabi'u ashe haka kake yi, kake screenshot kake ɗorawa a status ɗinka muke gani muna mamaki. To gaskiya ni ba haka nake ba. Mutane ne suke gani, ni ba nawa ba editing ba ne. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna ƙara sanar da ku cewa waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na channel ɗinmu ba da su taɓa alamar subscribe sannan su yi comment su yi like, hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen gabatar da bidiyon mu.